Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma al'umma fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allahumma amin. Saƙo muke da shi ya zuwa muƙarraban gwamnatin jihar Katsina da shi ma har ya zuwa gwamnan jihar Katsina. Lallai gwamnatin jihar Katsina muna ƙoƙarin jinjina miki akan wasu hanyoyi da daman gaske a inda kike ɓaɓɓasa a kai, amma mutanen jihar Katsina suna cikin ƙorafe-ƙorafe da dama. Mutanen jihar Katsina suna cikin wani hali na halin ha'ula'i. To mu abinda muke tambaya ya zuwan shugaban ƙasa jihar Katsina, wai shin gwamna bai san abubuwan da aka rubuta mishi wani ya gaya mishi lokacin da shugaban ƙasa ya kawo mishi ziyara zuwa jihar shi ta Katsina? Babu shakka shugaban ƙasa ya zo jihar mu ta Katsina, ya zo ran Juma'a kuma Allah ya kuma da shi gidan shi lafiya, amma babu shakka gaskiya mu dai bamu ji daɗin zuwan shugaban ƙasa jihar Katsina ba. Dalili na shine ga nan zubo shi. Duk wani ɗan jihar Katsina da duk wani mai kishin jihar Katsina da duk wani mai ƙaunar jihar Katsina, jawabin shugaban ƙasa da ya shigo jihar Katsina ba wani jawabi da aka yi mishi na jin daɗi wanda zai amfani talaka gabaki ɗaya. An dai zo an yi taro ne, taron shan shayi an tafi, wanda yake mu kuma da muka bada ƙuri'unmu muka zaɓi shugaban ƙasa, muka zaɓi gwamna, to ba isa mu muna da saƙonmu yadda muke so a isa mu da saƙonmu ba. Domin jihar Katsina ina mai tabbatar maka, in ka cire jiha ɗaya a Najeriya, a arewacin Najeriya, in ka cire jihar Zamfara, ba wanda ya fi jihar Katsina talauci. Ba jihar da ta fi jihar Katsina talauci, ina mai tabbatar maka. Farko dai jihar Katsina nan, talaucin da ke cikin jihar Katsina, to ba mai iya ganewa sai wanda ke cikin jihar Katsina. Muna da 'yan gudun hijira bila adadin akan kowace ƙaramar hukuma. In dai ƙaramar hukuma ce ta jihar Katsina, jihohin mu 34 na jihar Katsina, to ba ƙaramar hukumar da ba 'yan gudun hijira kuma akwai su saƙo da saƙo. Shin menene ya sanya gwamnatin jihar Katsina har da shugaban ƙasa ya kawo mana ziyara ba a ainihin complaint ɗin da ke damun mutanen jihar Katsina ba? Wannan abu ya matuƙar ƙona ma mutanen jihar Katsina rai, saboda mutumin jihar Katsina yana da damuwoyi da daman gaske. Farko 'yan bindiga sun hana su sakata a inda suke zaune, duk da yake an samu sassabci. Waɗansu sun tarwatsa garurukansu sun dawo ƙananan hukumomi, waɗansu sun tarwatsa garurukansu sun watse sun koma wasu jihohi na maƙota kamar irin jihohin jihar Kaduna, jihar Kano. Mafi yawancin mutanenmu da kuma jihohin kudu haka ɗin nan duk sun koma can. Shin amma menene ya sanya ba a faɗi ma shugaban ƙasa cewar wa'innan mutane da suka halarci wannan taro nashi ba sun zo wani akan suna jin daɗi, sun zo ne akan ɓacin rai domin a taimaka ma jihar. Jihar tana da ƙalubale kala, musamman talauci da ya mu jihar Katsina yawa. Akwai talauce da suka yi mu jihar Katsina yawa.